عليك يا نبي كمرادينا يا محبوب الله لبيك يا هاديني كين مرادينا يا رسول الله كي نبي يا هادي بعضم بعضم بنزابا كي كدين ركيني bazan bare shi ba ga ita me zan yi da shi sai ya kada ni ne muradina nabi ka mai girma mai bani annabi ne rasulallah shi ne a ruhina shi ne zan yi wa mai gina Allah na gode da kai yarda mani ya Allah in yi yaban hari alhamdulillah Allah na gode ya Allah yau ma na dawo kawo abin na faɗi a gudun rasulallah mai mani mai bani zan yi wa ba zan ba wanda zai mun ba ga na bani nan na Allah shi ne nurallah yarda da neman annabi ne sarki mai manna abin soyayya ya rasulallah nabi ka sha girma ya nurallah ya habiballah annabi ne kaɗai ne zan yi yabo man ya gode mamun ba don hali na Allah tare da annabi ba yaya za a yi yabo ga annabi gani ina kauyanci gashi ne ga hauka amma na Allah ce ya yarda ya ce in yabo zai mani lamunci ga dawin da za ni faɗa alhamdulillah na gode ma maɗakina ka yarda da yobe annabi ne Mahmud yaushe gaman mara kai da sai bari in zuni kai abin suna ya rasulallah kai ne a ruhina na saka ka zauna a ruhi ya rasulallah san ka yake ta tsamani yake yaɗo yake ɗaya a ruhina ya Mahmud Allah da a kawo ni kamar likitanci ya Mahmud ya Rasulallah kome in bana kaba bana so Rasulallah kai dai ne nika so annabi yarda da ni kace Allah ya gafarta ni ba dan hali ba annabi kai na rika ya annabi ba ni san murage yarda kalamun tan mutu yana neman karare da rana ya hari yarda mutane ka Allah muna gode kalin ka salati gun Mahmud ka sa'ale da sahabe a samun ummina sayyada Muhammad Hussein Hassan matar aliyin nan sadauki kala ka sanya min ya ce tijani tare da jilali
a samun babana mai duba na koyaushe. Na gode baba gausi samun za ka kai, ina godiya bil fatai. Yau ma ku yarda da ni abul fatai ce min na taho kai min kariya. Madan na kai ba sai jibiri mai na gaida ka. Baba na Bauchi da tija mai nuri abu Allah tare da man. Baba na gode na Bauchi da jinjina na yi ma. Allah ya yarda da kai, ƙaro ƙarfan imani in makati haina gaida ki mamana. Wadai mummununi da yamma wa Allah tare da manzonai. Ummina na gode, umma Amina gaida ki ummina. Kummun kome dai Malam Ahmad ne na zandar malami nawa. Na jinjina ma baka da aiki sai kira abu Allah rafani. Allah ya saka muku alhamdulillah.